Ai o mermă lui Ganda. Vă rog. Quando ele ganha a perida, um milhão para um. Se ele me pergunta se eu demorei, eu vou me explicar se ele consegue. Ai, não, não, vai lá. Aha da gani ka kaka hauda ngara amin da izo kulwi wala wallahi ba fan kunyin duwan da gamara sai wallahi wani wo kanugo ta mantefa ibo no hey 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 ayya ah wallahi gisu wando zan bakar hun ai sai da iri koi mana handan ni sai dan jora mata kul kana ta isufu sai mata sai toy gisu da iri koi dan jotu ni ba ni isufu Matikan kin isufu kan ci albora ni na san bugu fe ta ganda wala. Dani wai mo san bugu fe ta ganda so kai ni gana ga to. Ai je jir ko mu hakoi ti dan gidan yau kan dugo ta wallahi. Baba ka to sai tara kan ga ago. Mai na gogi zai. Hafwa ihin ka a ga hin kin isa dai kan dai. Ni ga ban kan ga gogi duwa no. Ifo no janwa kin di halamu hin ga loti. Ki sai. Ayi koi mai babu su jama ya fa amin je iri koi ba ayi babu di gundu bundu fari na ngai sai ima di dai zale kala agali ayi mai ba kono ayi mai gundalo ayi miti hankan ka ne sai wallahi furku ya zanya na luwa eh fata zanya fata faida hai subhana rabbi kurtunan so iri go mar gado Iri man mai kul hai tun ni gora kace dai gongai daga ifo ka karan ga koi ne ifo ka kanda iri ga kace isufu na musu wanda bundo ka su minga sa ga inga kar wanda bundo na tun ka kasu ma sai asoba ki isufu kar ka zairi bata mawo oh ine gen ka bayre kan dus dan deli wali mat dungur bundo ka isufu kar doro kan go isufu gunda ra daga ha mo ranga no dungur bundo gar police da zai shigo nan gufo hala bada Doro kan dungur bundo gar inda na goga gare ga ta ga hamora dungur bundo buya hinna na ci safa anafa wanda ga wudu bundo buya hinna na ci safa ai ga tayi koi ga wadi ga tambe ni mane ni wanda ma si kasum ni sai na ma kasum kullu yomin kadi ga han ba ni da matkan ni ga yul wanda matkan ni ga nyalauda in dunya fi azulmatu hunkuna ifo ni goga tangamda turi albarakanto kan da ti wanda bundo La bai kan yanguwan da arzaka arzakan ta berai mun kuna bin koi ka kuna dungur bundo din ni goga far wanda mun eh wanda bundo din wanda dungur bundo wanda bundo din noi goga far